in wasu wasi ya samu mutum da sha'anin addini, yana ganin kaza ba daidai ba ne, watakila kaza bai cika ba, to wannan iblis ne, alama ce ta yana da imani, ko kuma sai ya watsar da shi. Daga kuma ran da ya dakata wannan kuma ya zama majnuni. In ya same shi alamar imani, in ya dakata shi kuma alamar hauka, ba a kula shi, kawai ya watsar da shi ci gaba. In ya so ya dinga roƙon ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa wannan sharri na iblis. Amma hinzabu sunan iblishin da ya sa shi wannan, haka annabi alaihi sai faɗa, sunan iblishin hinzabu yake sa mutane irin wannan. Allah ya sauye. Wato sharrin da yake wa mutane a irin wannan, sai ya ɗora mutum akan wannan, wai yana zaton na Allah ne shi. A inda ya kamata ya taka tsantsan ya kyankyame shi ne furta kalma. Sai mu ce furta kalma bai bata kula ba, sai ta sa wajabta masa fushin Allah ya dake a wuta shekara 70. Sai wajen neman abinci, yanda zai nemi halak, sai ki kula shi, sai ki mai da shi hankalinsa a nan ya kamata ya dinga kyankyami duk abin da ya shigo, shin wannan ya dace da almin da Allah ya ce su ko bai dace ba, shin halali ne ko ba halali ba ne. To a nan ake irin wannan, sai bulai ya ɗauke mutum daga wannan sai ɗashi a kan ibada wadda ba a neman wannan a gurinsa, ya cuci mutum. To Allah ya sauki, Allah ya kiyaye mushi, kuma Allah ya yaye masa, Allah ya yaye masa wannan ibtila'i, kuma Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.